A wani lokaci mutane suna son ɗaukan hoto na selfie amma ina ya sun je ɗauka su ɗauko da wani can da haka. A yau zan gwada muku yadda mutum ko da ya ɗauki selfie in dai wani hoto ma shigo mashi cikin selfie nashi iya cire hoton ya gyara hoton nashi ya gyaru kamar yadda kuke gani. Kafin nan ina roƙon ku da ku danna mana subscribe. Mu je zuwa cikin bidiyon. Wannan dai application in yana da matukar abun mamaki, zan ajiye muku link din shi a description sai ku je ku ɗauka. In kana da wata tambaya ko ƙarin bayani kana iya rubuta mana a wajen comment. To da farko bayan ka shigo cikin fuska application in zai guro ma wannan wurin da kake gani. Bayan ya guro maka wannan ita ce fuskar shi ta fari, bayan ya guro maka nan sai ka danna wannan skip din wani ka tsallake. Bayan ka tsallake wannan wurin gaba daya sai ka zo nan wajen da ga hoton gallery nan, bayan can ka shiga gallery ka bashi authorization. Bayan nan sai ka bude hoton, ka ɗauki hoton da kake so ka gyara na cikin wayar taka. Yanzu misali bari mu gwada muku da wannan hoton. Bayan mutum ya ɗauko hoton sai ya duba ya gani inda zai gyara hoton. Yanzu misali kun ga nan ga wani hoton wani can a tsaye cikin ɗaukan hoton nan. Yanzu misali inda a ce za mu goge wannan hoton yanzu nan za ku ga mun zo mun danna wannan wurin da kuke gani wajen pencil din nan. Bayan mun danna nan sai mu zo mu dan shafa mashi wannan kalar ja da kuke gani. Bayan mun shafa kalar ja gaba ɗaya ta shafu a jikin shi. Yawa da kuke gani yan mutum ya bi a hankali ya bi wurin daidai hoton sai biya rika shafa wannan kalar da kuke gani. Idan mutum ya bi da ya shafa gaba ɗaya jikin mutumin, a ce mutumin duka ake so gaba ɗaya a shaye shi ya zama ja gaba ɗayan shi. Bayan ka shaye shi ya zama ja gaba ɗayan shi kamar haka da kuke gani, sai ka diba ka gani idan ko wani wuri wanda bai samu ba shi ma ka ɗan ka ƙara mashi ya zamanto duka gaba ɗaya yayi ja. Ba kwancin kaya ka diba ka ga yayi sai ka zo nan kuma an ka sha mai wannan jazza ka zo ka danna wannan alama da kuke gani. Bayan ka danna wannan alama da kuke gani kamar haka gashi nan hoto ya bace kamar ma babu hoton mutum a wurin. Abin da nake bukata da ku idan har wannan bidiyo ya burge ku danna mana alamar like saboda shi yake kara mu ƙwarin gwiwa domin ci gaba da kawo muku sabon bidiyo.